Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin mu duba mu gani. Na wannan rana ta Juma'a, 9 ga watan Sha'aban. Hijirar Annabi Rahama tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446. Wacce ta yi daidai da 7 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, dai yadda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahalicin kowa da komi, yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Al'amari yana ci gaba da kalewa duk da zuƙi ta mallan da suka yi ma 'yan ƙasa 'yan Nijar ta hanyar rena musu wayo, suka nuna musu cewa sun zo su daidaita al'amarin tsaro cikin ƙasarmu ta Nijar, su yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere domin su halalta karan aikin da suka yi na kafa jam'iyyarsu ta siyasa da ake kira da suna CNSP tarayya. Jama'a 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, mu mai da su rai ganga. Kowa ya yi aiki da hankali da tunanin da Allah ya mallaka mashi. Tsawon watanni 18 yanzu an shiga cikin na 19 da ake na ana ci gaba da yin gata na dare 1001. Ana son a kwatanta ma mutane daga ranar da aka kafa jam'iyyar siyasa ta CNSP tarayya a tare a yi ƙarya a yi sata, zakkuwa yanzu wai al'amurra sun daidaice cikin ƙasar mu ta Nijar, musamman ma tsaro, kuma ana yaƙi da cin hanci da rashawa da handama da babakere. Sai dai muka fatan Allah kama kasar mu zaman lahiya. To duka jerin waɗanga masikoki da al'amura 26 ga watan Yuli ya jayo cikin kasar mu ta Nijar. Waɗanga mutane ba abin da ya sha musu kai. Hasili ma abin da ke ganin yana ban takaici, sace-sace da suke nan suna yawaita, bokaye sai ci gaba da kaɗa waɗanga mutane suke yi suna raya su. Irin su Hassan Nuhu Bankuta ya usaga da dai sauransu. Kowa ya gani irin yadda suke fitar da kuɗaɗe zuwa ƙasashen waje tsakanin Amurka da Kanada a yi bilanshi saman darjan. Kowa ya ga irin yadda ginaye suke tsirowa a cikin babban birnin Yamai. Akwai ma wani email da shi ya usaga ke kulawa da shi, ba nashi bane, wannan itaji na tumba ne. To kaka za a yi waɗanga mutane su hito domin sun raina hankalin 'yan Nijar, wai su ce ma mutane suna yaƙi da cin hanci da rashawa da handama da babakere. Har ila yau dai shi dai wanga ya usaganga, kowa ya san abin da ya kuwa tsakanin shi da hukumandan na gardar national da ake kira da suna CDN. Shin bashi na miliyan 40 bai shiga tsakanin su ba sakamakon dankwarar da yake ma gardar jandarmomi ta hanyar saida musu gidaje fiktik, a ba su karuna waɗanda ma babu su, acte de cession na banza da kyar da jibin goshi. CDN yana ta zara idanu ya samu miliyan 5. Sai daga baya aka kada aka raya ya usaga baya tsoron kowa, aka za a yi ya amayo miliyan 35. Shi CDN ya zo sharara ma gardar national ƙarya, yana kwatanta musu cewa a'a abin su control ne, za a gani yadda za a yi a maido musu kudadensu. To jama'a 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar, waɗanga mutane sai mu ce musu kihi na ganin ka mai jan gora, domin ko da kabdu na banka wuri. 'Yan siyasa ne tantagaryarsu sun yi ban kwana da al'amari irin na aikin soji. Ƙasa tana nan tana ci gaba da logaya, su ba abin da ya sha musu kai. Don haka 'yan Nijar kowa ya kwalka daga dogon barcin da yake yi. Badda idan 'yan kallo ne suka yi mu mutane shigo ba zurki. In muna ɗaukan mataki mu maido mu ƙasar mu kima da martabarta mu ɗoka. In kuma ba mu ɗoka mu ci gaba da rungume hannuwa sai sun yi da lalata mana ɗan abin da ya mana saura. Kun ga sun raba kanuwan al'umma, sun sa ƙiyya da gaba irin ta babu gaira babu dalili a tsakanin 'yan ƙasa. Cin hanci da rashawa, babu gaskiya da adalci, zalunci ya sami gindin zama, babu doka da oda, komi ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan kuma suna ci gaba da maida ta saniyar ware, hatta makwabtanmu ba su shiri da kowa. Su kuma ƙasashen duniya sun rungume hannuwa suna kallon su. Kowa ya san abin da ke faruwa a yankin Bankilare. Babu shiga babu hita sakamakon ci gaba da mamaye wannan waje da 'yan ta'adda ke yi. Sai dai mu yi fatan Allah ya kama ƙasar mu zaman lafiya. Wanga al'amari ne yin garkuwa da jama'a bai yi kamari ba a lokacin cikin kasar mu ta Nijar. Tare-taren da aka gani ana yi hanyoyi, a ƙone motoci, kamo daga sitar da wani bisbis da dai sauransu, ko kuma a yi garkuwa da wasu 'yan ƙasashen waje. Ga zamanin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, duk ƙasar mu bata san waɗanga abubuwa ba. To yanzu idan muka komo watanni 18 da aiwatar da wannan al'amari na mai da ƙasa baya,
Modi da ya hito ya kwatanta cewa ga wancan lokaci komi ya hance kale, yanzu dai gashi a bayyane. Kenan maganar da Modi ya kwaɗi ba haka nan bane, domin hujja ita ke yanke jayayya. Yanzu kuma kwanakin baya-bayan nan a cikin satin ga na ƙarshe, kowa dai ya gani yadda hare-haren ta'addanci suka yawaita a sassa daban-daban na ƙasar nan. Saboda haka akwai buƙatar mu tashi tsaye-tsayin daka da kanmu mu maido mu ƙasar mu kima da martabarta. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.